حبيبنا سيد الوجود إمامنا. Sarki salati da sallama ka baiwa baban Fatima da alihi ashabu ma da auliya'u na shugaba. Annabi manzon mu shi ɗaya je sama, mala'iku sun yi marhaba, ga anbiya yayi sallama, ya je ziyartar mai sama. Manzon mu kai ɗaya ne gwani, duk cutukan mu kai magani, gaba da baya kake gani, mai gyara zukatan mu'minai. Sunayen jalla wahidu, sifarsa ce ta sayyidu, Allahu sarki rahimu ne, annabi shi ma rahimu ne. Allah ra'ufu ne, manzan Allah shi ra'ufu ne. Allah al-azizu ne, annabi shi ma azizu ne. Allah